Mixed by Sarauta. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. La ilaha illallah abin kirana, ba ni dama zan waƙe annabi na. Shugabana baba gurin sunana, ni yabonka Muhammadu ba zan bari ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Ko salatul fati gurin shi sosai, wanda ya nashe saman yana shaka sai, sanya halinsa mutan gidansa rasai, kwai sabu ciki rabu ban cire ba. Ni ba zan tuya ba albasa ba, fadima albabi ko an bare ba. Ni ba zan so makiyin kuna na duba, kuma ina son me san ku ban sake ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Sharifi Ahmad Janu Oga, sannu jikan annabi ruwa a guga, baba bara magane ka tashi zuga, yara dun fasa yan tsaya duban ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Shehu Samin nasihar ka ban sake ba, yi so dan Allah ba dan sile ba. Shehu Samin baban mu kai na duba, kai ka bani ruwa ba ruwan goba ba. Assalamu ala sayyidil wujudi, assalamu ala alama shuhudi, assalamu ala ya ainul muradi, assalamu ala ya abun aduba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Assalamu ala shugaba ma'aiki, assalamu ala wanda ke da jaki, assalamu ala wanda ke da doki, assalamu ala ba zan ki faɗi ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Shugaba dan kai aka yi duniyar nan, shugaba dan kai aka yi lahirar nan, an azaba rama dan kai suna nan, dan uwa annabi ba irin mu ne ba. La ilaha illallah ba tsaya ba, Muhammadu Rasulullahi ba rabe ba, gashi sirrin Allahu masu gaiba, zahirin annabi ba za mu rufe ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Adalin sarki sitirar tsaraita, annabin Allah warrakar makanta, likitan Allah mai shafe kuturta, inda haske ke duhu ba zai tsaya ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Shi kadai ne bai taɓa kuskure ba, mai ganin baya tamkar gaban kudu ba. Annabi Muhammadu kana baya gaba, bai rukun wani kowa da makara duba kai. Muhammadu al'amin sabai suke kiran shi, ga amintacce wanda ba irin shi, dan kwayin suka kai ace a gare shi, yadda suka kai haka za su je su karba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Ni ba yin cuta ko gurin macuci, watsa burki haka na gurin masunci, ita cuta iya yin ta sai macuci, an yi mashi tewa ba a yi nasara ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Gaban ka Allah bayan ka rabunawa, cikin ka Allah a wajen ka shi fanawa, ganin ka Allah zatin shi kai fanawa, wa ma Muhammadu ma kana kai na duba. Nabi Muhammadu me Abubakari jarumin mayaki, me Aliyu maza matakin mayaki, shugaba mai Umar gai da saraki, har da Usman ciki ba zan cire ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Wanda zaki ya taho garai masoyi, ya gaida shi ya ga farin gani masoyi, wanda fali mata ta gani masoyi, ta yo rabo kuma ta yi arziki muje ba. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. Da mai bidar sunan sha'irin kuna ji, ku ce da shi yaron baba ne masoyi, a nan garin kai ku faɗa fa babu shayi, muridi ka shehu samin muje zuwa ba. Muhammadu ya rabbana salli ala khairul anami mana ala ala sama wa tulula bi izni rabbihil ali. Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba.
Muhammadu ba irin mu ne ba. alam bishar farahi shar zahabi tarahi abarina wa marahi shar nabiyil afdali Annabi Muhammadu ba irin mu ne ba. shar falahi wa surur shar bihi sadas duhur mu wa shehi bayna shuhura mutawad mukallali alam bishar fatihi igna da